inda ya faɗa shi ma wannan digiri bullan Hello? Man da abin kama da nan ta yanzu kawai sai ka gaya min abin yadda. Dalla yana zuwa. Aha. Ni da na cire babban kamfani a garin Hyderabad. Me ya da ni don tuka kama babur? Nan ba kawai ka baka ba daidai ba. Kai wai me yasa ba za ka fahimce ni ba? Kai ina zo da la. Idan baka ci gaba da kira na a waya nan zan yi sawa kama kai ina ce na zo a. Kuma yadda nake da girma a garin nan idan na ɗaure ka babu wanda ya sai fito da kai don haka taimaki kanka ka huta. Kai wai ba a yi babban mutum ne. Wani yaro na ne zo jina. Kai ban waya ta dalla. A dan wani ce waya ta. Ina cakura me kai? Cak. Ni da nake mai kafa babbar ina zan san wani cakara mai. Ni ba ya babu wanda yake bani doro. Kada ka tunanin zan jona ba kanka. Wayo! Mama! To sai me? Na rantsa da gaske. Budurwa ce da kai ko kuma saurayi? Ban da koda. Eh? Dan Allah ka dana nuna da wannan bar. Duk yanda aka yi da akwai bam a cikin motar nan taka. Ban kuma na rantsa maka ni ban ta maganin ba. Ba za ka yi baki ba? Gaskiya dai party zan je. A ina ne za ka je party? Karnat party dai. Bari ma zan bi ka. Mama. Ba za ka shige mu je kaji. Ai mahaukaci ne. To shikenan. Kai, wow. Kun yi matukar haɗewa kamar irin jaruman fina-finan nan. Ku saki jikinku. Yanzu rayuwa za ku fara ta zamani. Komai na ku zai sauya. Ga ruwa ne mai kyau kun gane? Kowace sai ta cire kayanta. Da matsala a gaskiya ni ba zan iya ba. Cire kaya ba kika ce. Ai ba wani abu bane ba. Kuɗin samun ku ji sanyi ne kawai a jikinku. Kada ku yi tunanin wani abu ɗaya zai faru da ku. Ku kwanci da hankalinku. Ku ɗin yanzu 'yan mata ne na musamman. Amma tun da baka bukata sai mu wani abu guda ɗaya. Ku biyo ni miji, ku shiga ku samu kofi ku ɗumama cikin ku sai in kunna muku kallo ku yi. Na ga baki ɗaya har yanzu ba ku yarda da ni ba. Kunnen cin zan cuce ku ne? Cikarim. Ku me yana ku na zuwa gurinta? Mahaukatan ina ne ku? Ba ta da sana'ar da ya wuce ɗaukan mata irin ku ƙanana ana kai su Dubai da Mumbai ana lalata su shashashu. Kamata ya ku yi wa rayuwar ku tsarin da shine ya fi dacewa da ita. Ba son zuciya da ƙoƙarin kwaɗayi ba. Kwaɗayi ba abin da ke haifarwa sai mabuɗin wahala. Ƙarshe ya cilla ku a kogin da na sani. Menene abin da kuka yi da ta ruɗe ku da shi? Akan kuɗaɗe ne ba ko kuma dai sutura sawa waɗanda dukkaninsu babu wanda ya kai darajar mutuncin ku da kuke da kuma kun yarda shi kenan ya zube ba wanda zai ƙara sauraron ballantana ya ga darajar ku kawai ku riƙe gaskiya kuma ku jajirce. Gaba sai ku kiyaye ba kowa ake yarda da shi ba. All the best. Okay? Ku je. Yau. Sakara! Kalla kaga.